Alawiya ita ma makaranta ce mai fadi, haka nan in ka rinka tahowa ka zo kan makarantar Imam Hassan al-Mustafa, ita ma wata makaranta ce mai fadi. Idan ka zo kan makarantar Imam Hussein, ita ma tana da fadi. To kuma a makarantar Imam Hussein akwai makarantar Abul Fadl Abbas. Ita wannan makaranta ta Abul Fadl Abbas wadda ita ma kowane jalibi tana shafa, amma ta fi shafan wato fadin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina tabawwa'u dara wal imana, wa'inda suka zaɓi imani a kan gida. Tana cewa alladhina tabawwa'u dara wal imana, wa'inda suka zaɓi su bar Makka, wanda nan ne gidansu, suka zaɓi imani suka yi hijira. Da yawa haka suke fassarawa, amma malamai wato ainihin musamman na irfani suna cewa ma'anar addaro a nan wato ainihin shi ne ka bar duk abinda ka mallaka ciki har da rayuwarka saboda imaninka, yaye watsi da komai saboda imaninsa. Idan an lura da ita wannan ayar a ƙarshe, Allah ta'ala yana cewa wayuqfiruna, suratul hashri aya ta 9, wayuqfiruna ala anfusihim, akwai mu'minai, akwai mutane, akwai waɗansu bayin Allah waɗanda yuqfiruna ala anfusihim, wato suna barin kansu, yuqfiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wato suna fifita wasu a kankin kansu. To abinda Abul Fadl Abbas yake kenan, wato ya fifita jagoransa, ya fifita 'ya'yan annabinsa, ya fifita yara da mata a kan rayuwarsa. Wato Abul Fadl Abbas da kansa ya zaɓa, ya zaɓa domin ai kaga a filin Karbala ai Imam Hussein ya ba da dama, ko ya ce wanda ya ga dama ma yana iya tafiya, ya ce ya yi gusuri, wanda duk ga zai iya tafiya yana iya tafiya. To me yiwa da shi ma ya ga dama, Allah ya kiyashe mu da su na cewa a nan gaba wato a samu wata abbatiyawa waɗanda za su iya sadaukar da kansu saboda fikirarsu, saboda imaninsu, saboda jagoransu, saboda al'ummarsu. Allah ka samu daga cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka albarkacin jinin Imam Hussein, Allah ka tausaya mana ka sa mu a cikin mataimakan Imam Hussein. Allah tare da wato sahabban Imam Hussein, Allah ta'ala muna roƙonka da ka arzuta mu koyi da sahabin Imam Hussein Abul Fadl Abbas. Allah ta'ala muna roƙonka duk wanda ya zo nan yana da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Allah ta'ala muna roƙonka albarkacin Imam Hussein, duk wanda ya zo nan yana da wata matsala, Allah ka yaye masa. Allah ta'ala dukkanin abinda muka roƙa da abinda ma bamu roƙa ba yana da amfani a wurinmu. Abinda muka yi mutsari da shi da abinda bamu yi mutsari da shi ba zai cutar da mu. To Allah ka yi mana, Allah ka bamu. Sa'annan Allah ta'ala dukkan alheri ta fara da jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Allah ta'ala muna roƙonka da ka samu a cikin rundunar Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, wanda za su ɗauki fansa dangane da abin da aka yi a Karbala, dangane da abin da aka yi wa Abul Fadl Abbas. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuhu. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. هل من ناصر ينصرنا؟